ya rasulillahi ina hawaye siffofinka suna a ɓoye iyaye na ka su ne iyaye ne jikokin nan tagwaye saboda kai kowa kiraye kaunar ka take sa in yi maye kai ne madafan duk waliyai kai ne ka haskaka duniyar nan kai ne dai jigon halittu me ceto a gurin mutattu da kai ne kowa ma ya yantu annabi shi baya rubutu shi ne mai fadiyan bukatu da shi ne mu fa muke karatu kai ka sa mata su yantu kai ne ka sai ta falan muran nan Allah ma dan kai yake yi saboda kai fa muke ta yayi gaban ka fani nurani nake yi ka baitoci na masu sanye rayuwar ma dan kai nake yi akan kafa har kuka nake yi duk ne san kafa baya bulayi kai ne ka sai tafi rayuwar nan kyakkyawa ne kyawun halitta saboda kai fa muke da bauta kyawun halaye nagarta halittar ɗa hafa ba irinta duniyar dan kai aka yi ta lahirar kai ne ginshikinta da kai ne kowa zai rabauta babu kamar safa annabin nan tun kana ƙarami kai annabi ne kowa ma dai ya san hakan ne kai magana da zaki hakun ne barewa ma kunyo hakan ne to ba shakka kai annabi ne a so ko kaurai wannan tilas ne kaunar ka cikin rai ta yi zaune akwai katin kan duniyar nan da hakai ka sai da lamurana da kai nake da farin ciki na ambatan kake haskaka raina ganin kaburi na idanuwana kira ni na zo har madina na dafa ɗaki na ubangiji na albarkacin girman sunana dan su ne kowa ke ta sannan hadu halittu ba irin shi ilahu da kansa yake ya bashi halittu duka muna ƙasan shi domin Allah ne ya ɗaga shi gurin kyauta ba irin shi da kyan hali duka ba irin shi duniya wa ya san sifar shi bare ya faɗi fa a duniyar nan da ka rike annabi na rike ka da ka sake annabi na sake ka da ka so annabi za na so ka da ka kifa annabi ba ni san ka da ka bi waliyai za na bi ka da ka ki waliyai ba ni bin ka da ka so waliyai za na so ka da ka ki waliyai ba ni san ka